wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allah a cikin wannan bidiyon zan nuna muku yanda za ku mai da ainihin business WhatsApp in ku verified one ta yanda za ku rinka tax duk bayan awa ɗaya ba tare da sun yi ban na account na ku ba. Duk da dai we have limited days cewar zuwa 10 ga wata, maybe ko za su fidda WhatsApp group tax din ne ko ba za su fidda ba, amma dai za ka iya mai da kuɗin ka saboda za ka yi amfani da 2000. Da fari ba ɓata lokaci, za ka zo ka cikin WhatsApp ɗinka sai ka yi downloading na WhatsApp business. Not normal WhatsApp, WhatsApp business. Gashi nan kuna iya kallo, wannan shine WhatsApp business. In ka yi register da shi sai ka ci gaba da yi, in ba ka yi register ba sai ka danna shi sai ka sa number ka wacce za ka yi register da ita, ka yi register da ita akai. WhatsApp dai kowa iya register nasa. Yauwa, bayan ka shigo, bayan ka buɗe shi zai nuna ma wannan wajen kamar yanda za ku iya kallo. To abinda nake so in nuna muku shine za ka iya farawa daga nan gun. To amma za mu yi amfani da normal method saboda kowa ya fahimta abinda muke so mu nuna ma ku, saboda wani ƙila shi nashi tsohon business WhatsApp. To idan ka shigo ka abinda za ka zo ka yi sai ka shiga kan tools ɗin nan. Gashi nan za ku iya kallo, gashi nan nan ƙasa na nuna muku yanda yake. To idan ka zo ka shiga kan tools sai ka yi ƙasa haka, akwai wani waje nan da aka rubuta ainihin advertise. Za ku iya kallon wajejen, gashi nan wajejen. To a nan advertise ɗin nan kai za ka danna sai ka shiga. Bayan ka shiga zai baka dama kamar haka, sai ka zo ka nan wajejen sai ka danna kan get started ɗin nan. Zai nuna ma nan sai ka yi next. Bayan ka nuna ma nan abinda za ka yi, kada ka yi login da Facebook naka kawai, ka yi using email instant. Za ka zo ka nan sai ka sanya email address naka. Bayan ka sa email naka za su ainihin tura ma email codes guda uku shi kenan ka, sai ka zo ka suka tura ma code ɗin guda shida sai ka zo ka yi ka sanya shi. Zai wuce zai baka waje kamar haka. To abinda kake buƙata a nan wajejen shine na region ɗin nan kana iya barin shi tunda ya fito akan Najeriya, dama mu 'yan Najeriya ne. Ka bar shi a nan. Nan kuma sai ka zaɓa kai namiji ne ko kai mace ne, kai kuna buta mail. Gashi nan nan sai ka danna kan wannan box ɗin ka yi tikin, ana iya ƙyale shi kama normal ba, sai ka danna kan next ɗin nan. To in ka zo nan abinda za ka yi shine wannan duration ɗin da wannan NGN ne, sai ka ja su baya duk su koma, wannan ya koma 1,700, wannan ya koma 1,000. Kamar gashi nan yadda kuke kallo sun ce za mu biya naira 1,700. To akwai charges da suke yi, za mu yi ƙoƙari mu biya ainihin 2,000 ne idan mun je payment. To gashi nan idan ka shigo nan abinda za ka yi shine sai ka zo ka yi ka shiga kan add payment ɗin nan. In ka shiga kan add payment za ka jira shi ya gama, zai redirecting ɗin mu cike wasu ƙa'idoji. Gashi nan kamar yadda za ku iya kallo nan wajejen yana a normal ne, komi namu yana daidai, time ɗinmu, currency ɗinmu da kuma ƙasan mu, sai ka danna kan next. Gashi nan idan ya zo nan wajejen shine za ka zo ka kun ganin debit card ɗin da za ka biya da dola ne. To nan kuma ka da mai da shi kan naira payment with mastercard or visa card. Gashi nan sai ka danna wannan box ɗin kai tikin ɗin shi, sai ka danna kan next. Zai redirecting mu into chrome ya mana generating remita ko katin inda za mu ɗora katin mu, mai payment. Gashi nan dai kuna iya kallo, zai nuna ma nan waje, amma optional ne, kana iya skipping nashi. Gashi nan wajen zai nuna ma haka, sai ka yi deleting nashi sai ka sanya 2,000 tunda kun ga mun ja wannan duration ɗin namu na days a baya, sai ka danna next. Idan ya wuce shi zai nuna ma waje kamar haka, bari mu zoom in shi ku gani. To kawai za ka zo ka danna kan continue. Kamar yanda kuke gani za mu yi ƙoƙari mu ɗora katin mu, ni na da visa ne na cikin chipa cash ɗina zan ainihin yi payment da shi. A nan gun za ka zo ka sanya card number ɗin da take a jiki, wannan masu tsawon kenan guda 16 ne ko guda, sai nan sunan ka Kabir Aminu kenan idan sunan ka, sai nan date ɗin da zai expire, nan ya ɗin da zai expire, sai ka danna kan fee ɗin nan. Za su yi redirecting su tura ma OTP, ka sa OTP. Gashi nan dai zan yi ƙoƙari in yi ku gani. Gashi nan sai sacin cifa kashi nawa, yan jin ɗauko kati na kenan. Gashi nan kamar yadda za ku iya kallo na riga na ɗora kati na, kuma za su yi redirecting ɗin nan su tura mun OTP a cikin shi.
zan yi amfani da OTP din sai in ainihin a sanya yana wucewa payment din zai successfully. Gashi nan kamar yadda kuke kallo yanzu OTP kawai zan sa gashi nan sun tura mini shi a cikin karamar wayata shi nan. Yauwa kamar yadda kuke kallo wannan shine gashi nan yana processing zai sa idan ya gama. Gashi nan kamar yadda kuke kallo my transaction has been successfully, kun gani na riga na yi payment. To payment dina zai validate ne su akan website din su nan da 24 hours nan da 24 hours. Kun gani kamar yadda kuke kallo na riga su shi kadan na kan go to business WhatsApp din nan. Shi nan za ku jira za mu jira shi ya gama loading kamar yadda kuke iya kallo. Zai nuna ma nan wajen sai ka maida shi kan kai Nigeria, Nigeria payment ne. Kuma dama kun san da shi muka yi. Yau wato yana yi zai wuce zai nuna ma kamar haka. To kun gani gashi nan ads ina yana kan tafiya ne. After 24 hours za su yi verify nashi. Suna yin verify nashi. Shi kenan ya riga shi ya gama. Za ka zo ka shiga kan profile ɗin. Sai ka danna kan got it ɗin. Za su ba mu dama. Idan ya gama za mu zo mu ɗora sauran abubuwanmu na. Cewar kaza ga kazan da muke saidawa da sauran abubuwa da sauran sabgogi kamar yadda kuke iya kallo. Kun gani. Yau wato wannan shine ya yi normal. Yanzu nan za mu jira kawai 24 hours za su mana verify na ads ɗin mun ka duka. In yi 24 hours ɗin kawai za ka ga a ainihin nan ya riga ya wuce nan gefe za ka ga manage your advert. Shi kenan sai ka shiga kai manage. To ka riga ka zama verified kenan za mu iya kiran shi a kan WhatsApp. To in ka zama wannan verified ɗin. Sai ka zo shi ma tax ɗin yadda ake yi za ka yi creating.